Bismillahirrahmanirrahim. Sahabin manzon Allah wanda al'arshin Ubangiji ya girgiza da mutuwarsa abu ne mai ban mamaki hakika ga wanda ya taɓa ji har ma ga wanda bai taɓa ji ba. Sunansa Sa'ad bin Mu'adh bin Nu'man, ɗan ƙabilan Aus ne na garin Madina, kuma ɗaya daga cikin shugabanninta masu faɗa a ji duk da kasancewarsa matashi a lokacin. Sa'ad, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya musulunta a hannun Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu gabanin hijira zuwa Madina. Musuluntarsa kuwa ta haifar da ɗa mai ido, tunda musuluntarsa ita ce ta saka mutanen ƙabilarsa na Aus shiga cikin musulunci bai ɗaya. Sa'ad ya taimaka wa manzon tsira gaya, kuma sau da dama manzon Allah na yabonsa a wurin sahabbansa. A wani lokutan ma idan mutanensa suka yi jinkirin aikata wani umarni na manzon Allah da ya yi musu magana, nan take suke aiwatarwa. Wannan sahabi mai daraja ya amsa kiran ubangijinsa a shekara ta 627, wato Christian era, ko kuma shekara ta 5 bayan hijira, bayan ya yi jinyar rauni da ya samu a wurin yakin Khandaq. An karɓo hadisi daga Jabir ya ce, ya ji daga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, al'arshin Ubangiji ya girgiza da mutuwar Sa'ad bin Mu'adh. Imamu Zahabi ya ce hadisi ne mutawatir. Albani kuwa ya fitar da shi a cikin as-sahiha tasa. Girgizar da al'arshin Ubangiji ya yi da mutuwar Sa'ad baya nufin rashin ƙwarewar Allah wurin halitta, innama yana nufin ta girgiza ne saboda farin cikin komawar ran Sa'ad zuwa wurin mahaliccinsa, wato Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda ya zo a cikin hadisin manzon Allah inda yake cewa duk mai son haɗuwa da Allah, Allah na son haɗuwa da shi. Duk wanda ya tsani haɗuwa da Allah, Allah ma ya tsani haɗuwa da shi. Hadha ma indana, wallahu a'la wa a'lam. Walhamdulillah, wassalamu alaikum, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.